Idan dai ba ku manta ba, a jiya Juma'a ne babbar kotun tarayya da ke zamanta a Yola ta soke zaben fitar da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC a jihar Adamawa, wanda sanata Aisha Binani ta lashe. A hukuncin da ta yanke, mai shari'a AMB Anka ya buƙaci Aisha Binani ta daina bayyana kanta a matsayin 'yar takarar gwamna a zaben gwamna na shekarar 2023. Kotun ta ce zaben ya zama haramtacce saboda gizon ƙuri'a da kuma kawo wakilai daga ƙaramar hukumar Lamurde, inda ba gudanar da zaben cikin gida na jam'iyyar ba. Tsohon shugaban hukumar yaƙi da rashawa da yawa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa na Najeriya EFCC Malam Nuri Bado ne shigar da ƙarar, inda ya buƙaci kotu ta soke zaben wanda aka gudanar a watan Maris, inda ya zargin an yi arin gizon ƙuri'a da sayan ƙuri'a da kuma baiwa delegate cin hanci. Yanzu haka dai kotun ta ce jam'iyyar All Progressive Party ba ta da ɗan takarar gwamna a jihar Adamawa zaben shekarar 2023, sai dai a iya cewa tsuguno bata kare ba jam'iyyar ta APC a nan jihar Adamawa, inda a yau Asabar 15 ga watan Oktoba bangaren sanata Aishatu Dahiru Ahmad Binani suka jaddada aniyar su ta ɗaukaka kara zuwa kotun gaba da zummar samun adalci. Bangaren na Aishatu Dahiru Ahmad Binani sun bayyana cewa suna da hujjoji da za su gabatar gaban kotu wanda zai tabbatar da sanata Aishatu Dahiru Ahmad Binani ita ce 'yar takarar jam'iyyar APC a jihar ta Adamawa. Za dai a iya cewa har yanzu sanata Aishatu Dahiru Ahmad Binani ita ce 'yar takarar jam'iyyar APC, duk kuwa da cewa kotu ta yi gargaɗi ta janye daga ayyana kanta a matsayin 'yar takarar jam'iyyar ta APC a nan jihar Adamawa. Shin kowane fata kuke ga wannan shari'a da za a shiga tsakanin Malam Nuri Bado da kuma sanata Aishatu Dahiru Ahmad Binani? Sai mun ji daga gare ku.